wai har wani zama kake yi wallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidan nan na rantse da Allah tunda kace aure zaka ƙara kwanciyar hankali da zaman lafiya ya ƙare maka har kana da ma lokacin zama wai kai har kana da lokacin hutawa to bari in gaya maka hutu bai same ka ba baka da wani ma har zama zaka yi to bari in gaya maka ka taro masifa da bala'i a cikin gidan nan tun da kace aure zaka ƙara na rantse da Allah kwanciyar hankalinka ya ƙare a cikin gidan nan babu wacce za ta zo gidan nan ta zauna da ni ba za a min kishiya ba kuma babu wata kishiya da zan zauna da ita in gaya maka ke yanzu Habiba har yanzu baki daddara ba. Kwarai da gaske ban daddara ba. Har yanzu baki daina wannan halin naki. Ban daina ba. In dai akan aure ne yanzu na fara kuma ni na gaya maka in dai har wata ta shigo gidan nan da kai da ita duka baku da kwanciyar hankali babu zaman lafiya a gidan nan. To bari in gaya miki Habiba. Aure yanzu na fara ni shirye yin aure. Kuma aure ba zan fasa yin sa ba. Dan ni Allah bai yi ne mijin mace ɗaya ba. Yayin da mata 4. Tunda ko kin ce ba ki daina ba ki ci gaba da yanzu ka shirya tarwatsa gidanka zaka ce yanzu ka shirya tarwatsa gidanka me na rage ka da shi menene abinda mata 4 za su yi wanda bana maka menene bana maka wanda sai ka kawo wata mace gidan nan kafin nan hankalinka zai kwanta ke yanzu Habiba dan mutum ya ce zai aure dole sai kin rage da wani abu zan yi kwarai da gaske ina aure dai kin sani sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka kuke faɗa ku rika cutan mutane shikenan sai ki dai kanki dai ake ji ni ina mai tabbatar miki na shirya yin auren nan ba zan fasa ba kuma aure sai na yi kuma bari ma in ƙara gaya miki dan na kirawo mahaifinki a waya ina gaya masa na kira shi na gaya masa kuma yayi min alƙawari yace yana nan tafi man Allah sai da yaki gan shi yanzu nan assalamu alaikum wa alaikum salam malam bismillah shigo ai gidanka ne nan malam bismillah kun gani ko gashi ya ma shi bismillah bismillah shigo bismillah da kudiya bismillah na wuni da kun lafiya da kudiya da alhamdulillah Habiba tun a tsoron farko da mu shigo nake jin kuna hayaniya ke da mijinki kuna sato kasa katsi akan cewa shi yana son zai auro wata ya kawo ta cikin gidan amma a matsayinki ke da ya je ya auro ki ya kawo ki cikin gidan nan dan ya rufa miki asiri kina cewa bai isa ije ya auro wata ya kawo ta cikin gidan nan ya rufa mata asiri to tun da mijin ke min waya ya gaya min halin da kuke ciki ke da shi na kudirce zan zo miki da wani sako amma wannan sakon ba ke kaɗai na zo da shi ba na zo da wannan sako ne ga duk wata mace ta duniya ta saurari wannan sakon inda tana saurari duk matar da ta ce bata yarda a yi mata kishiya ba bata yarda a yi mata abokiyar zama ba to tana jayayya ne da ubangiji ta ce bata yarda da abin da ya ce ba bata yarda da hukuncin da yi ba a cikin suratul nisa'i ubangiji yake cewa fankihu ma da balakum minan nisa'i ku maza Allah ubangiji ya ba ku dama ya huwace muku irin yadda kuke bukata a cikin mata ku aura masana 2 za ku aura wasu lasa 3 za ku aura wa ruba 4 za ku aura fa in khiftin Allah ta'adilu fa wahidatan in kuka zama kuna tsoron ba za ku yi adalci a tsakanin matan da za ku aura ba to ku auri kwaya ɗaya kawai ku zauna da ita to wannan ayar alqur'ani duk matar da tace ba za a yi mata kishiya ba to da ita take yin fada da ita take jayayya tana cewa ubangiji bai isa ba kenan don ku gane irin kuskuren da kuke aikatawa sannan kuma Allah da ya halicci mace ya kirkire ta tun ba ita yayi ta ya fi kowa sanin yadda take ya fi kowa sanin cewar ba za ta samu sukuni da zaman lafiya a zamanta a ƙarƙashin ɗa namiji tana ita kadai ba
babu maslaha a mace matsawar aka ce ita kadai za ta zauna tare da namiji. Akwai abubuwa barkatai a cikin waɗannan maganganun nawa. Hikima ta farko zan fara gaya miki ko in gaya wa mata in suna ji. Hikima ta farko idan namiji bai aure ku daga 2 zuwa 3 har 4 ba, a yanzu ma yadda ake ciki din ana auren 2, 3, 4 gashi nan kun kusa ninka maza ninki 3. Idan ba auraya za ku zama jamfofi ne ku da za a je a sa ku a kasuwa a kaɗa muku gwanjo a sai da ku? A'a, aure za ku. To idan mace ta kai hikkar aure, ta kai jallin za ta yi aure, ba ta samu mijin da zai aure ta ba, yaya sunanta? Ko ta fi ƙarfin shaɗan? Ko ta fi ƙarfin zuciya? Ai ya ishe ku misali ku yi aiki da hankalin da Allah ya ba ku. Ku je ku dubi mata waɗanda ba matan arewacin Najeriya ba, a cikin Najeriya ba. Ku je ku ga yadda suka zama tun da su mata ɗaiɗai suke aure. Ku je ku ga yadda matansu ko ƴaƴansu ko taron matansu yadda suka zama leburori. Yarinya za ki gani wacce a zati da kyau da usuli da komai mata fi. Amma haka za ta je ta ɗauki kwano a kankare a zuba mata siminti da yashi. Ta hau hawa akalla 4 ko 5 ta kai don ta nemi abin da za ta saka a bakinta. Saboda me? Saboda ba ta da miji. Ki je ki ga yadda suke yin alaroro, suke shiga cikin kasuwanni, suke yin alakwata. Mace wacce tafi ki kima, tafi ki daraja, saboda ba mijin da zai aure ta, haka take yawo ta ɗauki tumbin san da aka yanka ta ɗora a kanta, ta je ta zubar dan a bata abin da za ta ci. Allah ya yi muku sutura, ba kwa gani. Allah ya yi muku kima, ba kwa gani. To wannan hikimar kawai na zo da ita, amma akwai su barkatai a cikin addinin musulunci da Allah isa ice a aure sama da 4 nan. Akwai hikimomi barkatai wanda ba za su iya lissafuwa ba. Saboda haka ki yi sauri, ki yi wa kanki kiyamar laili, kar ki kafircewa abinda Allah subhanahu wataala ya zo da shi. Ke ba komai bace, baki isa komai ba. Inda kamar yin kishiya wani abu ne da za a yi takama da shi, da Aisha ta zo ta kai tare da Sayyidina Rasulullahi. To matansa su 11 ne, 9 ne suka yi masa takawa. To ke wace ce? Kuma sannan idan ban auri uwarki ta haife ki ba, ta ya za a aure ki? Ko ku ita wacin da uwarta ta haife ta so kike a kai ta bola a zubar, kar a aura? To kan saki. Sai kuma ka yi haƙuri, wannan abin da take maka a cikin gidanka ba za ta saki ba. Kuma aure ko yau a ɗaura, kai mijin mace kuɗi ne, arzikin kuma kowace mace da shi za ta shigo cikin gidan nan. Wani abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji. Yadda kake a halin yanzu, in ka auro ta biyun ka fi ƙarfin gida irin wannan, ka fi ƙarfin jari irin wannan saboda arzikinta, kina nema ki toye shi, ki cuce shi. To ni zan koma. Amina kin san me? Ina tafa da wani albishir wanda kuma na tabbata ke ma zaki farin ciki da jinsa. Hakika gaskiya ne wa Allah godiya da matata ta yadda ta amince in ƙara aure. Ta yadda? Ta yadda. Kin ga ko yanzu za mu ci amarci ku. Kwanan nan ku ya ki gani? Amin. To amma ban ga fara'a a fuskarki. Ko dai